sai kuma wanda yake tambaya game da addu'ar buɗe baki, ana yin ta ne kafin a buɗe bakin ko bayan an buɗe bakin? Sautari mukan yi kafin a buɗe baki, wato lokacin da rana ta tafi faɗuwa dab da za a kira sallah, to a lokacin akan yi addu'ar. To amma zahirin hadisan suna nuna cewa sai an yi buɗe bakin ake addu'ar. To ka sha ruwa ko ka ci dabinan ka kamar yadda sunna ta ce, ko baka samu ruwan ba baka samu dabinan ba, ka dai yi buɗe baki da koma menene, to a lokacin ne zaka ce zahaba adh-dhama'u wa tallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ce kishirwa yanzu ta kare, an ta zo ƙarshe, ka sha ruwa ka koshi, kaga zaka ce kishirwa ta zo ƙarshe. Wa tallatul uruqu, jijiyoyin jiki sun jika, makoshi ya jika. In baka ci komai baka sha komai ba, ina maganar kishirwa ta tafi ko jijiyoyi sun jika, ba wani kana bushe. Saboda haka nan kana faɗar abin da ya riga ya tabbata ne, wa thabata al-ajru insha Allah, in Allah ya yarda lada ya gama tabbata ya cika, mun kai lafiya. Amma baka sha ruwa ba wani abu ya zufa wanda zai ja ka karya azumin, kaga ai baka cewa thabata al-ajru. To a bisa yadda hadisi yake nunawa, sai bayan ka sha to sai kai addu'a, kai tawassuli da wannan azumin da ka kai lafiya.